mashinan adadi sau ya shiga rana ta biyu ga kuma al'ummar jihar Kano ana ta fama babu abin hawa. Me matsayin gwamnatin jihar Kano akan wannan? To matsayin gwamnatin jihar Kano shine matuƙa baburan adadi sau su ne su bi ka'ida ta doka, su rijista, su biya abubuwan da yake haƙoƙi na gwamnati da ya kamata su biya kamar yadda aka faɗa. Abu na biyu, gwamnati ta yi shirin ta tsaf domin irin wannan abin ya sake faruwa ya zama yan adadi sau ba su da monopoli na transportation system, kuma very soon za ka ga outcome na gwamnati na da za ta kai. Ba ku gani wannan matakin da ake jira a ɗauka mutane dai suna cikin wannan wahala, ba za ku sassauta ba dangane da abubuwan da kuka ce waɗannan matuƙa mashina sai sun yi? To ai duk lokacin da za a saka doka wani ya ce ba zai yi ba, kuma gwamnati ta zama ita ce ta yi janye matsawar ba a kan kuskure take ba, to kowa ka saka masa doka zai ce ba zai yi ba, sai dai gwamnatin ta haƙura. Wai sassauci? Sassaucin ai daga 100,000 ne ba aka da 8,000, wani sassauci kake less than 10% na abin da suke biya, wani sassauci kuma kake so? To yanzu idan wannan abu ya ci gaba al'ummar jihar Kano su ne su ci gaba da fama da rashin abu. Ba zai ci gaba ba, za ka ga abin da za a yi insha Allah.